in ka so za mu baka koko har da kamu. Kai ku kalli nan ba shakka in kana so ka zo mu je in baka. Guda biyu kake ji. Da ai ɗayan bonus ne a shi. Kana rafin sai ka dinga nuna ka gaji. Idan ka gaji ka gaya mu in baka agaji. Saboda ni ina abu ne da masu aji. To daga ganin mu ka san muna da sa'a kuma yara ne masu da'a. Ba ka yi laifi wannan da ji ya gama da ji za ka ɗauka kai ma ba ka To ɗaura. ai dole an dawo da kafiyar sabuwa. Saboda ai shi ya dawo da ita sabuwa. Ni ina son ko ba ka komai abin shi dalla komai dalla. abi shi dalla kana ji ko abi komai abi shi dalla. Eh to tunda ka ga na canza kafiyan ba wai na gaji bane. Ka gane? A'a. Dole ne an dawo da kafiyan sabuwa. Kar ka taba kiran karo. Ina so in baka labari ka zauna ka ji yarinyar nan ta kira ni a waya sai na kama ce mata baby ba wallahi ba na ji. Saboda kuɗi na ake kira na ɗan Alhaji. Saboda kwata-kwata bana rayuwa a daji. Me yasa kake so dole sai an yi kafiyar jiji? Dan na kana da tarin plus. Ka ci kwakoshi ka ci kaji. Kai ka tsaya a gefe kana ji in ya fara numfashi dole za ka ji. Shi yasa in zan tafiya za mu je farautar nan har daji. Shi yasa in muna tafiya wallahi ba na gaji in kuka ganni a gaban ku za ku zo kuna cewa in ba ku agaji. Yau bulala nake ji. Wala ka riga. Yau ku je in ka dan za ka canza ni duk wanda kuka dauko zan bi ku. Zaka bi su. Kaga kafiyar jiji ta kare kenan. A ciwo idan ya tsayar a ci gaba da ji din mana. Koma me a dauka ba ma fargaba. Kana ji? Ka gama plus ɗinka na ji. Ɗalibi shine ke zama cikin aji. Akwai bambancin mafarauci da ɗan dagaji. To ada ka iya dole za ka ga kiran nomis ji. Wannan rigar da ka sa ta yi kama da ta yin agaji. Kai in na kama dukan ku dole ne ku kira ku ce a kawo muku agaji. Shi yasa in na fara magana da plus ina za ku ce wai dole za ku saurara ku ji. Kai kara min sautin karan nan ina so dan su ji. Ba ci da zafi. Ba ci da zafi. To wai me za mu ji? Tunda mun kara da sojoji. Haskana a kyamara ina so in aka ganni saurin mai sauraro ya rika tsayawa ya ji. Dan ya tsaya ya saurara in na kama su bugun su nake yi ba na ji. Ba shi mana. Baraka ji muna da ƙarfi. Baraka ji muna da ƙarfi mun fi sojoji. Baraka ji muna da ƙarfi mun fi sojoji. Dole kana buƙatar agaji. Kai ka duba rigata wallahi na sa babu huji. Kwano in za a buga dole a huda domin ba a daji. Kai, bara in canza maka kafiyar ta koma da ma. Sannan kuma ka kira ruwa baka da lema. Baka da kuɗin siya kuma baka da mai saima. Biyar ɗifa ce. Baka da mai saima. To, kai da ka ganin ka baka da himma. Ka je can kwanar. Ka siyo min tarugu a gidan ma. In ka gani za ka kama kiran mama. Kai in har kun zo ku zauna a gefe ina so in kun gama. Domin za na fara dukan ku har ka ce ma ga sako ka kai ma. Kawai ko kai ma kuma. Kai mana. Kai ka ce a je siyan su mama. To na ce ka gidan su ma kana bin da kwana. Wa kai ma. Kana ji? Kawai ko me kaga ana ci sai ka ce a san ma baka da kuɗi tabbas na ga alama. To kai ka ƙara himma in ka ganni dole ka ci canzaro domin dole ne in baka gefe in ce ga guri kai ka samu wuri ka zauna. Daga ganin ka Daga an maida na to an maida na. an maida na Haka ake yi. Okay. Haka ake yi. To daga ganin ka kana da budurwa na ina da izza sai na nuna ma. Ana na ya koma masu. Na gama da shi. Na gama da ka bar ji ana kiranka da SK Mafia ka bar gani ana cewa wai ka riga ka iya in ka ganni dole ne ka fara nuna ni kana cewa la ila ya iya. To abin da yasa kake tsawo saboda baka cin taliya. Ni kuma abin da yake sa da tsawo har na iya suna kirana da mafiya.
a taliya ka dama kai mana abin da yasa ka kido ba ka cin taliya mana I'm a big boy original ɗan Najeriya. Sunan babbar budurwata Sadiya. Ka je ka tambaye ta tana shan jan miya. Ga kanwata a gefe Mariya. kai ku zo mu je fati domin ga gefe can ana taraliya ka zo ka kira mana taraliya ka taraliya ai eya yau sai a je fati ga gane sannan ga number ta waya saboda kafiya na bige ku yanzu zan wuce in kun ganni sai ku kama numfashi shi yasa ga na a gefe ba na cin bashi in kun sai ku kawo gefe kuna ce ku ce yalla ga gawas wala an ga final yana ga